Barka da zuwa Nazif Kada YouTube channel. Kaddar so ta sanya Nazif Kada kai wauta. Kaddar so ta sanya ka mugun hali ina mafita. Na faɗa na ƙara faɗa a so ba abin da ba za a yi ba. Ko da za a ɗaure na a tunani na san riba. Tunda wacce nake ƙauna har fuska ta yi duba. Da furta tana suna kaga ko dole in yau da zaba. Jama'a na zagina kallon su ba za na yi ba. Na san mai zagina bai san menene so ba. In ya ce ya san so ba na gaske yake yi ba. Tsantsar so ke sawa a kashe kai in baka gane ba. Naga wacce ta rasa abun so aure ba za ta yi ba. Wani yara ta yi kansa a zariya ba wai nesan ba. Gana hannun 'yan sanda ban sanya za a yi ba. Jama'a suna cewa kashe ni za a yi ba wai ba. Waɗansu suna cewa zan fito ko ba yau ba. Ni ko cikin raina fuskar ta nake duba. Ina tana ta ce mun zana fito ko ba yau ba. Daɗi ke kama ni duk da ba lalle ne in sha ba. Aka je aka kulle ni har ma aka saku ba. 'Yan sanda hana cewa lallai ka sha azaba. Ciki aka kulle ni kwana biyu ba wasa ba. Kwana na ukun aka ce kotu mu je babba. Abin da ya ban mamaki duka na ba a yi ba. Ana kuma bana abinci mai kyau ba mara kyau ne ba. Yau gani ga alƙali ranar farko ba wai ba. An gabatar da shari'ar mu kisa nayi ba karama kuwa ba. Alƙali ya ce ma yaro dan baba Nazif Kada kai ne kai kisan kan ko ba kai ne ba. Na ce masa ni din ne da kaina ba wani ne ba. Ina jin haushin sa ne na faɗa masa ba wai tun yau ba. Alƙali ya yanke hukunci na kisa gona duba. Ta hanyar rataya za a yi ba sassauci ba. Tsoro ya kama ni amma ban nuna ba. Ya ce mini ka iya ɗaukaka ƙara in baka yarje ba. Na ce masa inda biyan bukata rai ba komai ba. Inda dai na sama abin da nake so ba zan koka ba. Duk da dai na san zancen da nake yi shi bai gane ba. Aka sani cikin mota ido ɗaure muka hautar ba. Kashe ni za a tafi idan ba zan ƙara kwana ba. Sai na ji an sauke ni ban san ko a ina ne ba. Ido na a rufe ka san ba zan gane ba. Dan ni a tunani na daji ne ba wani gunne ba. Aka buɗe ido na ne kwatsam sai na arba. Da kyakkyawar yarinyar a falo ba wai dajin ba. Gida ne ƙerare sai na ji kai magana duba. Nazif Kada mai wake kayo nasara babba. Dukkan abin da ya fara shiri ne ba gaske ne ba. An haka dan a fahimci mai suna ba da wasa ba. Muna da kuɗi sosai ni ɗaya ce a gurin baba. Jarrabawa ce aka ma dan ni ban taɓa kisa ba. Shi yasa ka ga 'yan sanda ko dokan ka ba su yi ba. Zo mu je gun abbana dan jarumtar ka yaya ba. Abban ta ya ce mun zo lallai yayi mun tarba. Ba za ka yi komai ba auren ku ba zai wuce sati ba. Menene sana'ar ka ta da in ma jari babba. Waka sana'ata harfin ma ban kyale ba. Sai na garan shi ya ɓaci tamkar ma ba shi ne ba. Ya ce na yi alkawari ba zan baiwa mawaƙi ba. Dan na tsani ne wake ko me fim ba kaɗan kuwa ba. Ku biyo ni a waƙa ta ku ji za a yi auren ko a'a. Tab, to ma haɗu kashi na uku. Danna subscribe
kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Nazif Kada YouTube channel.